ku je ku tambayi mutanen Kano a 80s lokacin da abin da ya faru aka samu wani inyamur arne a garin Kano mai suna Gidwe yana yaga fallon Qur'ani yana share kashi yana jefowa ta bayan gidan shi, ya yaga Qur'ani ya share kashi ya jefo ta bayan gidan shi. A lokacin da aka samu fusatattu cikin al'ummar Annabi Muhammad suka ga wannan abin suka ce littafin annabinmu, littafin annabi masoyinmu Annabi Muhammad shi za a ma wannan, suka ce hukuncin wannan kisa ne. A lokacin gwamnati tana ganin abin kamar wasa ba a ɗauki mataki ba, sai da waɗannan fusatattun matasa suka yunkura sai aka ce to bari a ɗauke shi a kai shi gidan yari. Aka ɗauke shi kayya aka kai shi gidan yari aka ɓoye shi don hankalin mutane ya kwanta. Waɗannan fusatattun sun riga sun fusata kuma sun lashi takobin sai sun gutsire kan wannan kafiri. Me ya faru? Haka suka zo gidan yari a cikin birnin Kano, suka sanya tsani da matakala, suka tsallaka suka shiga gidan yarin ba tare da ma'aikatan gidan yari sun buɗe ƙofa ba, kuma aka gaya musu ku iya da kanku, in ba haka ba kuma sai a haɗa da ku a muku murɗewan buldoza. Haka aka shiga gidan yari, aka yi tiresin ɗakin da yake, aka kamo shi, aka sanya zarto na yankan katako. Ka san a yanka ka da wuka ko a harbe ka, ai ni'ima ne shi ma wani lokaci. Zarto na yankan katako haka sojojin manzan Allah suka sa, suka dirza suka gutsura kan wannan kafiri, suka sanya shi a buhu. Aka zo ranar juma'a, masallacin juma'a nan ƙofar mata, bayan an gama sallan juma'a aka yi kabbara, aka samu katako aka tsira kan wannan kafiri, aka yi la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Haka aka rika kewaye cikin Kano da shi. Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi. Shi ne aka samu wanda daga cikin mawaƙan Kanawa ya yi waƙa, ya ce sojojin Muhammadu gaishe ku, a yau Gidiwe na lahira. Ko ba ku tuna da waƙan ba? Yawwa, abin da ya faru kenan. Daga bisani lokacin mulkin soja ne, shugaban ƙasar wannan lokacin ya mutu, Allah ya ji ƙanshi, ya ɗauki mataki duk wanda sunan shi ya fito a cikin wannan jihadi da aka yi, sai da ya rika bi gida bayan gida ana tiresin ɗinsu ana kama su. A lokacin wani gwamna ne yake gwamna a jihar Kano, soja ne, ya ba da dama duk gidan da aka samu koda mutum ɗaya ne wanda ya participating a wannan aikin da su suka kira ta'addanci, mu kuma muka kira jihadi, ya ce a kama shi. Wallahi jama'a an kama mutane Allah kaɗai ya san adadinsu. Wasu mutanen tun da aka tafi da su sai labari, wasu mutanen kuma tun da aka tafi da su a nan take aka kashe su. An kashe mutane a ran wannan kafirin, Allah kaɗai ya san adadinsu a jihar Kano. Allah ya fusata da abin da wannan kafirin wannan gwamna ya yi na wannan lokaci. Wallahi aka ce sai da ya hau jirgin sama zai wani tafiya, yana sama Allah ya aiko mishi da azaban gobara a sama, jirgin saman ta kama da wuta. Ya kashe waɗannan mutanen an gagawansu, amma shi ubangiji ya ɗauki rayuwar shi ko kurkushin shi ba gani ba. Har gobe irin waɗannan mutanen ba su ƙare ba a Najeriya, suna nan. Idan kana so ka gane cewa duk abin da ake ma musulmi a Najeriya yana bari ne saboda addinin shi bai ce ɗauki mataki ba, to akwai inda in aka zo za ka gane cewa ashe ba tsoro ke sa musulmai suke barin abin da suke bari ba, kawai tsaban son bin doka da oda ne. Daga cikin abin da yake sa musulmai su ɗauki doka a hannunsu akwai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko taɓa addinin musulunci, ko taɓa Allah subhanahu wataala. Shi yasa na ce wannan faso ya ɗauko na tsuliyan dodo, da ya san girman abin da ya canɓalo ma kansa, na rantse da Allah da ya sha guba ya mutu. A barka ma kar wanda ya maka wani abu, a barka duniya, a barka kawai. Na farko dai shi kafiri ne, sannan na biyu kuma ya zagi masoyin Allah. Rayuwar duniya ta fi mai alkhairi duk bala'in da zai shiga a cikinta, don in ya je lahira a can matsalan take. Ka zagi manzan Allah kuma ka koma wurin Allah, kai ba sai an gaya maka cewa baka da wurin zama ba. To saboda haka wannan ka'ida ne wanda tana nan a jikinmu, jinin jikinmu ne, ruwan jikinmu ne, bargon jikinmu ne, tsokar jikinmu ne, jijiyan jikinmu ne. Inda za a taɓa manzan Allah, ranmu ba a bakin komai muke ke ba, ranmu abin banza ne, ranmu ba ma ganin kiman shi, ba ma ganin darajar ranmu, amma fa in aka taɓa manzan Allah. Shi yasa inda shi jarumi ne da gaske, da ya zagi manzan Allah ya fito ya babatu, sai kuma ya ce ga inda nake, ga garin da nake, ga anguwan da nake, ga gidan da nake, inda wanda ya isa ya zo ina jiran shi. Ba haka ya kamata ai ba? Ina muku rantsuwa da sarkin mulkin Allah wanda ya daga saman nan babu ginshiki, in ya bada address inda yake ba zai ƙara minti 5 a duniya ba.
wala ba zai kara minti 5 a duniya ba. A kusa da shi wani zai kashe shi. Kuma wannan shine har gobe shine kudurinmu kuma shine yaddanmu. Wannan mutumi abinda za a yi mana a rarrashe mu akan shine a kama wannan faso a kashe shi. A kama wannan faso a kashe shi. Shugabanninku na siyasa, sarakunanku na gargajiya da manya-manyan ƙasar nan saboda addini bai dame su ba, manzo Allah ba shi a gabansu, ka ji maganin wani daga cikinsu? An bar matasa kawai waɗanda su ne in suka lalata abu bai gyaruwa. In matasa suka yunkura suka ɓata abu, wannan abun bai gyaruwa sai dai ai wani. Kuma an bar su suka ɗauki ragaman nuna kishi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina sarakunan gargajiya suke? Ina shugabanninku na siyasa na gwamnati? Ina shugaban ƙasa, ina mataimakin shi? Ina mai ba shawara kan harkokin addinin musulunci? Ina kaza ina kaza ina kaza yake? Ina gwamnoninku? Ina shugabannin gwamnonin arewa? Ina manya-manyan malaman addini? Ina sarkin musulmi da makamantansu? Su fito su gaya makan ba mu yadda ba fa. In ana so a zauna lafiya a Najeriya, mu ci gaba da zumunci tsakanin musulmai da Kirista, dole a kama wannan fasto. Ba mu ce mu kashe shi ba. A kamo shi a nuna mana, a kira CNN da NTA da channel television da duk wani kafafen sadarwa su haska mana, muna gida mu gani gashi an dura mai harsashi ya mutu. In aka yaka mun yafi. Amma billahi allazi la ilaha ghairuhu, in ba a yi wannan hukuncin ba za a yafe mu wannan fansan ba. Abin da muke gudu shine kar abin ya fantsama har ya zo kan wanda ba su ci ba su sha ba. Wanda ya ci ya sha a mai hukunci kawai. Mu in muka sagi Jesus mun yadda a kashe mu. Duk wanda ya zagi Jesus Christ a cikin musulmai a kashe shi. Kuma baka taba jin musulmin da ya zagi Jesus ba, baka taba ji ba. Kamantansu su fito su gaya makan ba mu yadda ba fa. In ana so a zauna lafiya a Najeriya, mu ci gaba da zumunci tsakanin musulmai da Kirista, dole a kama wannan fasto. Ba mu ce mu kashe shi ba. A kamo shi a nuna mana, a kira CNN da NTA da channel television da duk wani kafafen sadarwa su haska mana, muna gida mu gani gashi an dura mai harsashi ya mutu. In aka yaka mun yafi. Amma billahi allazi la ilaha ghairuhu, in ba a yi wannan hukuncin ba za a yafe mu wannan fansan ba. Abin da muke gudu shine kar abin ya fantsama har ya zo kan wanda ba su ci ba su sha ba. Wanda ya ci ya sha a mai hukunci kawai. Mu in muka sagi Jesus mun yadda a kashe mu. Duk wanda ya zagi Jesus Christ a cikin musulmai a kashe shi. Kuma baka taba jin musulmin da ya zagi Jesus ba, baka taba ji ba. Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.